ayin ka tashi a dare ka da mazaje malam. In dai ka miƙe a dare to sauran ragwage ne. Mazaje a dare suke farauta. Ai wanda ya ana gani kowa na nan ba a gane macito sai miya ya ƙare. A ji ruguginka da bakara da Ali Imrana cikin duhun dare to ka haifu. Amma ka kwanta kai shiru ga makiya ga 'ya'ya ka haifa kana so su shiryu, ga lafiya kana so Allah ya baka, ga mahassadan da kai baka ma san da su ba kuma kake kwance, ta ina ake wannan? Za su gama da mutum. To dare na Allah ke daukar, nan ake daukar rijistan waɗanda aka zaɓe su. ƙuri'ar ka kai ta ƙarshen dare, in ka bada ta anan Allah ne zai amshe ta kuma ka ci zaɓen. In dai Allah ya zaɓe ka to ka yi nasara. Jama'a mun fahimta?